ina son aure da za ki bani dama da za ki bani dama mai sona ki ce da ni yau na kawo kudin aure na da na fi sai a kuna zan je gurin ubana assalamu alaikum mahaifina yau na zo da mu yi magana magana ce ta rayuwa na kusa da kai zana zauna Allah sarki babana baba ne da ayi mini aure ayi girma ne hankali baba ayi mini aure baba ayi mini aure ayi mini aure baba ayi mini aure ayi mini aure baba na isa aure ayi mini aure baba na isa aure ayi mini aure in baba ya ki mini aure san tashi ne da saurare in je in buga kyauran mama ta mini aure mama na zo gurin kike maki sani magana ce ta baya yau zan yi tuni maganar auren da kika ce zaki mini da kika ce sai ni hankali sannan ko zaki mini aure yanzu na girma mama dubi zai iya noma na yi hankali mama ki dube ni da kyau ki mini aure in kwakin kirki mini aure mama tunda dai na gana yi girma sanajin yin sayar da gonan babanmu in kai sadaki gidan su wacce nake so ku sani ai mana